zamanin manzon Allah, saboda kowa yana kwaɗayin ya kuɓuta daga wuta ya shiga aljanna. Kuma ka sani idan aka barka da ayyukanka kawai, wallahi ba za su kai ka aljanna ba. Allah ya bar mu da ayyukanmu, wallahi ba su isa mu shiga aljanna ba. Wani aikin ma bayan kayi da kyau, kai da kanka daga ba za ka ɓata shi. Gashi kayi shi da kyau, babu garanti wannan aikin zuwa mutunka ba ka lalata abinka ba. To amma sai ga wata hanyar gara ɓasa, wanda kaga ba wahala ka sha ba, illa kawai ka ce ka ‘yanta bawa. Shi ne Ibn Usaimin ya ce, to yanda ake ‘yanta bawa ɗin, ba wani abu ne mai wuya ba, bi an ya ƙula sayyidu li raqiqihi anta hurrun. Idan mai bawa ya ce kai kana da ‘yanci, wato kamar da Hausa ka ce na ‘yanta ka sara hurran, shikenan wannan bawan ya zama mai ‘yanci. A zamanin yanzu kai za ka